Wani ɗan sanda a Najeriya ya harbe wani matashi. Masu saurare ku gyara zama domin jin yadda wannan al'amari ya kasance, har wannan ɗan sanda ya harbe wannan matashi har lahira. Hankalin 'yan Najeriya musamman matasa idan ya yi dubu ya tashi sakamakon ganin wani bidiyo da yake yaɗuwa a shafukan sada zumunta, wato inda ya nuna yadda wani matashi ke faman roƙon jami'in ɗan sanda, wato amma duk da haka suka harbe shi. Bidiyon wanda kamar yadda kafafen yada labarai suka nuna shi, yadda wanda ake zargi mai suna Mene Ogidi yake wato zaune a ƙasa kusa da motar 'yan sanda kamar yadda kuke ganin sa haka, inda suka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa. 'Yan sanda sun ce al'amarin ya faru ne ranar Lahadi ta ƙarshen mako. A bidiyon matashin wanda ke zaune a ƙasa yana roƙon wato ɗan sandan cewa shi ba shi da masaniyar wato abin da ake tuhumarsa da shi, inda ya ce zai nuna musu wato mutumin da ya aiko shi domin ya karbi kaya. Rahotanni na cewa an dai aiko da wani wato kunshi na saƙo wanda kuma ake kyautata zaton bindigogi ne a ciki. Wasu mutanen gari sun ce matashin da aka kashe ɗin ya karɓi kunshin kayan da aka aiko, to amma sai dai direban da ya kawo wato kayan ya fahimci akwai bindiga a ciki, shine suka wato tsare shi, sannan kuma suka je suka tseguntawa 'yan sanda. Sai dai kuma da wato zuwan 'yan sandan maimakon su kama shi su tafi da shi, sai kawai wani ɗan sanda ya buɗe masa wuta, inda nan take ya kwanta magashiyan ya ce gagarin kunan. Bayanai sun nuna cewa kafin harbe wanda ake zargin ya ta faman kururuwa yana cewa, "Ofisa, ku yi haƙuri, zan faɗa muku komai, abokina ne ya yaudare ni, yana safele. Ku yi haƙuri, ban san komai ba akan batun, zan kai ku wurinsa, yana safele, zan kai ku wurinsa ofisa," kamar yadda matashin ya ringa nanatawa. Yayin da yake ci gaba da roƙonsu, su kuma suna ta ɗana kunamar bindiga, inda wani daga cikin 'yan sandan mai sanye da wato farin kaya ya harbi wanda ake zargin. Bayan jami'an sun harbi matashin ne, wato kuma sai suka ɗauki gawarsa suka jefa a cikin mota ƙira siyana zuwa ofishin su. Sun yi ta harbin matashin har ya mutu a ofishin su. Wane mataki 'yan sanda suka ɗauka? Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama tare da tsare ɗan sandan da ya harbe wannan matashi har lahira a jihar Delta da ke wato yankin kudu maso kudancin Najeriya. A wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta tabbatar da cewa jami'inta mai suna Nuhu Usman ya yi harbi, inda wato ya harbe wani wanda ake zargi, wanda kuma hakan ya saba da ka'ida na aikin ɗan sanda. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Delta, Okon Placid, ya nanata cewa abin da wato ya faru ya saba dokokin 'yan sanda. Sanarwar ta ƙara da cewa an aike da jami'an 'yan sandan da suka yi aika-aikar zuwa wato hedikwatar 'yan sanda ta Najeriya da ke Abuja. Me 'yan Najeriya ke cewa akan haka? Tun bayan bayyanar bidiyon matashin a social media, 'yan Najeriya suke ta faman caccakar 'yan sandan ƙasar da suke bayyanawa da masu wato tsananin mugunta. 'Yan Najeriya na ta kiraye-kiraye ga Sufeto wato janar na 'yan sanda da ya tilasta wa duk wani ɗan sanda da ke aikin sanya kayan sarki mai ɗauke da wato sunansa domin baiwa wato al'ummar damar gane kowa. 'Yan ƙasar dai sun riga sun wato yanke tsammani na samun tausayi daga rundunar 'yan sandan Najeriya, wadda ta yi ƙaurin suna wajen kisan mutane ba tare da hukunci ba, al'amarin da ya janyo zanga-zangar wato ƙin jinin 'yan sanda ta 'yan SARS a shekara ta 2020, wadda kuma wato ya janyo gwamnati rusa wato rundunar. To sai dai kuma wato 'yan Najeriya na cewa a yanzu shekaru 6 bayan nan, wanda ake zargin 'yan sandan wato cin zali, mugunta da kisa ba tare da hukunci ba, sun sake yin kome a faɗin ƙasar. To masu saurari, kamar yadda kuka ji wannan al'amarin da ya faru kenan yayin da wannan matashi ya taka sawun ɓarawo, ko kuma mu ce abokinsa ya yaudare shi ta hanyar tura shi karɓo masa wato wasu kayayyaki wanda ya ce saƙo ne
inda kuma saƙon bindigu ne a ciki. Ƙarshe kuma direban da ya kawo kayan ya fuskanci bindigu ne, wato aka ba shi saƙonsu, wanda ya ci ɗamarar duk wanda ya zo karɓar kayan zai kama shi, inda babu shakka wannan direba ya sanar da 'yan sanda abin da ke faruwa. Shi kuwa wannan matashi da ya zo karɓa, kamar yadda ya ambata bai san me ke ciki ba, wato nan take 'yan sanda wato suka cafke shi, sai dai kuma ɗaya daga cikin 'yan sandan ya harbe shi, inda dai a yanzu batutuwan da yake wakana wannan wato bincike ana kan yi, kuma 'yan sandan da suka yi wannan aika-aika suna hannu. A zahiri dai abubuwa da dama irin wannan makamanta shi sun sha faruwa, yayin da mutum bai san da abu ba za a cusa shi ciki, wasu abokansu ne wasu kuma ba abokai ba. Irin wannan ne yasa ake cewa kowa ya san da irin abokin da zai ringa mu'amala. Idan ka san abokinka yana da matsala, yana harka ta banza wadda ba daidai ba, to fa tabbas idan ka sani kake bibiyar sa kuke rayuwa tare, to tabbas da sannu zai jefa ka cikin wato halin da kai kanka ba za ka iya fitar da kanka ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To masu saurare, me za ku ce kan wannan rahoto? Wace izina kuka ɗauka kan wannan batu? Mun gode.